Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. An ba da umarni da a tsare Malam Abdul Jabbar a hannun 'yan sanda. Wannan umarni ne wanda gwamnati ta bayar kuma a halin yanzu an tsare shi. Satin da ya gabata, Malam Abdul Jabbar aka samu aka yi muƙabala da shi akan wasu hujjoji da ake so ya bayyana, inda bai samu ya bayyana waɗannan hujjojin da aka yi mai tambayoyi ba. Ya zo ya nuni da cewa ya yarda ba a kan tsarin gaskiya yake ba, kuma ya zo ya nuna wa jama'a ya yi laifi kuma yana neman da Allah ya yafe mai wannan laifi nashi da ya yi. Sai dai kuma a jiya nan aka samu wani rahoto na cewa wannan malami ya yi amai kuma ya lashe, ma'ana bai saduda ba. A halin yanzu an fuskanci cewa Malam Abdul Jabbar ba shi da ra'ayin kanshi, ma'ana wasu daga cikin mutane ne suke tunzura shi kuma suke ba shi umarni da ya bi. A lokacin da ya zo ya nuna cewa ya saduda, wannan ra'ayin kansa ne, amma kuma yanzu da ya zo ya ce shi bai saduda ba, ma'ana hujjojin da yake da su zai fito ya ƙara faɗin wasu hujjojin, yana nuni da cewa wasu ne a can baya suke ba shi abubuwan da zai zo ya faɗa, ba wai ra'ayin kansa ba ne ba ko kuma hujjoji na kanshi. Wasu daga cikin jama'a na bayyana a ra'ayoyinsu, inda suke bayyana cewa a gaskiya wannan malami yana da taɓin hankali a kan shi. Idan kuwa ba shi da taɓin hankali a kan shi, to iliminsa yana nema ya tashi a aikin banza, sabida baya amfani da ilimin da Allah ya bashi, duk da cewa shi malami ne kuma yana da ɗalibai da suke ƙasan shi suke ɗaukar darasi a wajen shi. Ba zai yi a ce mutum ya dinga faɗar magana daga baya kuma ya zo yana ƙaryata kanshi da kanshi ba. Wannan yana nuni da cewa shi bai ma san me yake yi ba. Ga dukkan alamu a halin yanzu gwamnatin jihar Kano za ta ɗau tsatstsauran hukunci akan wannan malami, kai ba ma wannan malami shi kaɗai ba, ga duk malamai ko kuma maƙaryata da suke zuwa suna yin ci da addini, za su zo su nuna wa jama'a kamar su mutanen kirki ne ko kuma su nuna su malamai ne, amma kuma suna koyar da wasu daga cikin mutane abubuwan da bai kamata ba. Daga ƙarshe muna addu'ar Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya sa mu akan hanya madaidaiciya. Waɗanda ba sa ganewa Allah ya ganar da su gaskiya. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.